ba haka suka koro mu daga mun sai hijaban mu faranti ba mu dauko ba taki hatsi abinci ba abin da muka dauko muna biyan suna kashi suna halbin yaya mu gawa ba ta daukuwa gagawa dangi mu muna kallo ba ta daukuwa ga su da muna kallo yaya ni kai na yaya biyu suka kashe mani yaya biyu suka kashe mani ina kallo yadda daga nan aka je da motoci aka dauko gawa yake ina kallo ina gudu na hawa wani rahi ana ce mai gulbi anan suka kashe mani yaya cikin daji mutanen na taimaka a yaƙe mu da su a an san makaman nan sun dame mu a dare na Allah ga wulakanci su ne mata ga kayan da muka baro an kwashe taki hatsi yau haka muka dira nan a cikin karamar hukumar na ta Faskara haka muka dira abinda za mu ci ga noma an gyara gonaki an kaibe sun ce ba za mu yi noma ba sun kaibe mun kaibe gonaki maza mu nan na ta tabele cikin gari suna kuka suna karawa ba su ci ba su sha mu kama abincin an ba mu in mun tuna da wahala da muka baro gida abincin bai hada mama